DJ Sauti and the Big. Maman Sirakatu ango na mun shara, amare da ango to yanzu lokaci yayi. Transport Production, Maman Sirakatu ango na mun shara, amare da ango to yanzu lokaci yayi. Bismillah Allah sarki ka karbi roƙona, ka sanya auren na har ya kai gurin suna. Aure ibada na ɗan amina manzona, ku yo biyayya wataran akai ku aljanna. Mamman Sirakatu aure ku kai na soyayya, daure ku jure hakuri hagun zaman aure. Amarya mai hakuri ce gami da tarbiyya, to sai ki da muke halin ki karki kasawa. Mamman Sirakatu ango na mun shara, amarya da ango to yanzu lokaci yayi. Mamman Sirakatu to da muke yar gidan girma, ka zama jigo na rayuwar ta ambarma. Shimfiɗar aure ba a yi da tabarma, amarya za ta yi ma shimfiɗa ta alfarma. Maryam mai haƙuri ce gami da tarbiyya, to sai ki da muke halin ki karki kasawa. Cikin ƙawayen ki amarya kin yi zarcewa, to sai ki zamna gidan mijinki shi ya fi. Mamman Sirakatu ango na mun shara, amarya da ango to yanzu lokaci yayi. Mamman Sirakatu ai yanzu lokaci yayi, idan da sarki wa za shi taubatun bayi. Aure da so shi ne ka zama aure, ki zo ku zauna ya fi zo ki saba. Mai sharafa amarya tana da tarbiyya, akan kalamai na kin gaba batun ƙarya. Abinda ango ya zo da shi ki karfawa, ki ce da shi Allah rabbana ya karowa. Mamman Sirakatu ango na mun shara, amarya da ango to yanzu lokaci yayi. Mai hakuri shi ne zai dafa dukiya, abun hata shi wata rana za ya sharo. Yayin ango da amarya na ta yin murna, dange da kanne kowa yana cikin murna. Abokanan ango na gani suna murna, har ma kawaye na amarya ga su suma. Allah ya sa ku yi riko da amana, aure haɗin Allah ba haɗi na kowa ba. Mamman Sirakatu ango na mun shara, amarya da ango to yanzu lokaci yayi. Mamman Sirakatu ango na mun shara da sharafa, ai yanzu na san kuma ba halin da ya saura. Yaya ga ango bar ma